Wato ina takwakiya. Ga wani. Ina dan gwari. Zan ba ku wani tarihi na ne, tsohon tarihi na. Kun san da ne can. Tsohon da karken kasurgumin dindime man tsohon direba ne. Da jirgin sama? Da jirgin sama? Da jirgin sama? Mota ko jirgin sama? Yawwa. Da trailer ne. Tanki kenan. Tanki. Daga Lagos can walk. In na shako mota ta da DPR. Mai na lita ɗaya nake sawa na mai. Tun daga Lagos zan rinka zuba rushi ba wani direban da ya sai wuce na har sai na zo Kaduna. Lita ɗaya? Man nan bai kare ba. Ni kuma ni tsohon ɗan acaɓa ne ni. Kai. Ai mu lokacin muke acaɓa ma ni in ban je aiki ba mashin nake aka ta yi acaɓa ta dawo. Ita mashin ɗin. Wani rana na ce to bari fita. Da na fita kawai na zo wajen gangaren nan. Hawan yaro mai kaɗako. Sai na ga wani exactly daidai da ɗan tankin ku. Kai da Allah. Sai ka bar labari kwarai kuwa. Wai yaki bai tashi ba har batir ya kasa na ce to shiga mota. Ai yana shiga mota sai na ja da ba da mashina kawai ne mai kafa. Na ci hawan da shi. Ta yan ataba. Da ma sai ka tura mota da kafa. Da mashin ina kan mashin. Ai da na tura shi da ya haye hawan nan. Muni har cikin waf ya sauke lodi. Da mashin din ne ka tura shi. Da mashin da turi ne mai kafa. Tap. Bare kuwa. Ai in ga ma. Kawasan. Allah dan gwari. Na kawasan. Allah dan gwari. Ka san gwari da noma. Kwarai makwa. Ba mu bi je gona muna ciki aiki ba. Kowa na gama sai na ga wani kan maciji ya wuto. Na ce muni ta kama ya shage. Na yi ja baya. Kawai sai na tafki kan shi. Yawwa. Tun daga yankari da na jawo kan maciji din nan. Ina tafiya har Kaduna. Bindi shi na cikin rami. Wannan ɗan iska ne. Wannan ba da ni ba. Da gaskiya. Irin wannan in ana zama da kuɗi a zuro makata daga sama a janye. Lokacin da ka yi naku na muku ga dama. Ba da ni ba. Daga bidan gaskiya.